Masu kallon mu barkamu da wannan lokaci ga takaitattun labaran NCBN. Sunana Saima Muhammad Dukku. Akalla mutum hudu ne aka tabbatar da sun rasu sannan wasu da dama sun ji rauni sakamakon rushewar wani ginin bene mai hawa uku a yankin Obalandi a jihar Lagos jiya Lahadi. Hukumar bada aka jin gaggawa ta jihar ce ta bada wannan tabbaci. A cewar hukumar, ginin da lamarin ya shafa ana kan aikin ci gaba da gina shi ne, kuma wani bangaren ginin ne ya zube wanda ya yi ajalin wasu tare da jikata wasu. Babban daraktan hukumar, Dr. Olufemi Damilola Okewosanyi Tolu ya ce, tun bayan aukuwar iftila'in jami'an su na ta kai komo tare da yin abin da ya kamace su. Tun bayan sanar da dakatar da 'yan sandan SAS da rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi, 'yan kasar ke kan ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan batun, ciki har da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu wanda a ra'ayi yake ganin dakatarwar babban nasara ce ga matasan Najeriya. Ganin yadda matasan suka gudanar da zanga-zangar neman a dakile 'yan sandan SAS waɗanda aka zarge su da wuce makaɗi da rawa wajen gudanar da harkokinsu. Sai dai da alama gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle bai goyi bayan dakatar da SAS ba, kamar yadda mai magana da yawunsa Zailani Baffa ya bayyana a wata sanarwar da fitar a madadin gwamnan yana mai cewa su Zamfarawa sun san irin kokarin da 'yan SAS din suka yi wa jihar wajen yaki da ta'addanci. Lamarin dakatar da SAS ya yi wa wasu 'yan kasar daɗi, yayin da wasu ke ganin cewa an gudu ne ba a tsira ba. Najeriya ta samu ƙarin mutane 163 da suka kamu da cutar coronavirus, sannan an sallami wasu mutum 24 bayan an tabbatar da sun warke daga cutar. Hukumar yaƙi da yaduwar cututtuka ta ƙasar ta bayyana haka a Lahadin da ta gabata. Daga bayanan da hukumar ta yi, sabbin mutum 163 da aka gano ɗauke da cutar sun shafi jihohi 12 ne, wanda suka hada da jihar Lagos mai mutum 113, da Kaduna mai mutum 21, sai Osun mai mutum 8, Ondo da Oyo mutum 5, Ogo mutum 3, Bayelsa da Taraba mutum 2, Edo da Abuja da Katsina da Plateau dukkansu mutum guda-guda. Hukumar ta ce kawo yanzu jimillar mutanen da suka gamu da cutar a fadin Najeriya ya kai 60,266, yayin da mutum 51,735 sun warke kuma an sallame su, sannan cutar ta yi ajalin mutum 1,115. A matsayin wani yunkuri na magance damuwoyin makarantun sakandaren gwamnati a fadin jihar Borno, gwamnan jihar Babagana Umaru Zulum ya yi wata ganawa ta musamman da shugabannin makarantun jihar su 84 domin jin ta bakin su game da matsalolin da makarantun ke fuskanta. Yayin ganawar wadda ta gudana a zauren taro na fadar gwamnatin jihar, Zulum ya buƙaci shugabannin makarantun da su saki jiki su yi masa bayani ba tare da shayin kowane mahaluki ba dangane da irin matsalolin da suke fuskanta. Bayan sauraron ƙorafe-ƙorafen shugabannin makarantun, Zulum ya ba su tabbacin gwamnati za ta yi abin da ya kamace ta domin ci gaba da inganta fannin ilimin jihar. Wata kotun Afirka ta Kudu ta buƙaci tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma da ya gufana gaban kwamitin yaƙi da cin hanci da rashawa na musamman a wata mai kamawa don amsa tambayoyi kan zarge-zargen cin hanci da rashawa yayin mulkinsa wanda ya gudana na tsawon shekaru 9. Jacob Zuma zai amsa tambayoyi ne gaban babban mataimakin alƙalin ƙasar Raymond Zondo, kuma shugaban kwamitin wanda aka kafa a shekara 2018 don bincikar tsaffin ministoci da masu riƙe da madafun iko baya ga jami'an gwamnatin, kuma kan zarge-zargen karkatar da kuɗin da suka dabaibaye mulkinsa. To masu kallon mu ƙarshen takaitattun labaran kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Har ila yau za ku iya turo mana da ra'ayoyinku. Sai mu Muhammad Dukku ke muku fatan alkhairi. Mu kwana lafiya.